Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da kasancewa daga gidan talabishin na daga fina-finan Hausa TV. Labaran namu a yau shine dambarwar rikicin masarautar Kano. Tun jiya ne dai al'amari ya ɗau zafi inda daga majalisa shugabannin majalisar da kuma wasu ake ta jayo inda akan kudurin da gwamnati ta bayar na sauke tsohon sarki Sunusi Lami da Sunusi na biyu, wanda akan ya ta ba da hamata iska inda har aka rasa sandan majalisa domin wasu na goyon bayan tsige tsohon sarkin, wasu kuma na jayayya da hakan. Amma duk da haka hukumar gwamnati ta tabbatar da tsige sabon sarkin a tsohon sarkin ne a lokacin da majalisar ta samu rinjaye. Labaranmu cikin wannan rana ta litinin a 9 ga watan uku ya tabbatar da cewa Sunusi Lami da Sunusi shi ya zama tarihi a masarautar Kano, inda jami'an tsaro suka je gidan sarauta domin fitar da shi daga gidan sarauta. Sai dai abin da labarin da muka tabbatar a nan shine sarkin bai fita ta kofar kudu ba, inda jami'an tsaro da sauran mutanen gari suka tsaya suna dakon fitowarsa. Da misalinin haka ne sai aka samu labarin fitar sarkin a kofar fatalwa, wacce wannan kofa bisa al'ada sarki baya fita da ita daga cikinta sai in akwai damuwa ko bacin rai. To wannan ya tabbatar mana da cewa Sunusi Lami da Sunusi ya fita daga kofar fatalwa ne, wacce al'ada babu wani abu da ake sarki yake fita da wannan kofa a al'adun sarautar kasar Hausa. Wannan labari ya samu ne lokacin da muka jami'an tsaro suna fitowa daga gidan masarautar tare da kwamboyin motoci, inda mutanen gari suka fara tada tarzoma, amma cikin kankanin lokaci jami'an tsaro suka shawo kan al'amarin. Bayan wannan kasancewa ɗan kankanin lokaci kawai sai muka ji sanarwa daga bakin sakataren mulki na jihar Kano, wato Usman Alhaji, inda ya sanar da cewa sabon sarki Aminu Ado Bayero, tsohon sarkin Bichi, wanda shine yanzu sabon sarkin jihar Kano, wanda shine sarki na 11. Wannan al'amari ya wuta da zaune tsaye, inda a kafar sadarwa aka samu bayanai kala-kala. Wasu na yin alhinin al'amarin da ya faru, wasu kuma suna tunanin cewa dama an ɗau ma lokaci, amma abin ya kamata a ce ya daɗe da afkuwa, ganin yadda suka samu matsala da shi da gwamnan wannan jiha tun bayan lokacin da ƙudurinsa na farko ya ƙare, inda al'amura suka taso na zaben 2019, inda abubuwa suka ta yawo suna komowa. Wataran aji sarkin ya furta kalma wacce mutane ke ganin cewa directly yana sukar wannan gwamna ne, wataran kuma aji gwamnan yana yarda magana wacce ita ma akan iya karkata ta ga wannan tsohon sarki. To al'amari dai yanzu za mu iya cewa mutane da yawa mun ji ta bakinsu, wasu suna ganin cewa dama sun yi jiran wannan lokaci, wasu kuma suna alhini, inda kuma daga wannan faruwar wannan abin ne shi sarkin sabon sarki Aminu Ado Bayero mutane suka fara yi masa murna, wasu suka fara yi masa murna, inda kuma a yanzu da muke muku wannan bayani shi kuma sarkin Bichi, wanda shi ne yanzu sabon sarki, ana tattaunawa domin ganin wane ne zai cancanci ya maye gurbinsa a matsayin sarkin Bichi, wanda wasu suke ganin cewa dan uwan sabon sarkin da Ibrahim Nasiru Ado Bayero shine mutumin da ake gani zai kasance magajin dan uwan. To tsugunna dai bata zahi ba, domin ku a cikin wannan rana ta litinin abubuwa sun ɗau zafi, inda a kafar sadarwa har wasu suka fara shirya fosta suna yi kirarin sarkin tsohon sarkin a matsayin gwamnan Kano a zaɓe mai zuwa, wasu kuma suke yi masa ikirarin zama shugaban ƙasa a zaɓe da ke zuwa. A daidai wannan lokaci ne muka shiga yanar gizo-gizo domin jin kawo muku kaɗan daga cikin abubuwan da suke ta wakana, inda wannan marubuci muka fara karo da labarin wani Salisu Tanko ya kasai, wanda mai bawa gwamna shawara ne, yana sanar da cewa shugaba sabon sarkin Kano Aminu Ado Bayero. Sai kuma daga nan muka karkata zuwa labarin Daily Trust, wanda ta nuna cewa Alhaji Aminu Ado Bayero shi ya kasance sabon sarkin Kano. Daga nan
muka samu labari daga hannun mutane kala-kala, sai fasihin mawaƙin nan Adamu Fasaha inda ya furta kalamansa ya ce so sad to hear this news, yana alhinin wannan labari. Amma daga bisani mun samu labarin Aljawad Abdulsalam Majiya wanda yake kirari da cewa shekiya siyasa. Yawa daga cikin mutane dai suna ta furta wannan kalaman, inda mutane da yawa suke tattaunawa. Jaridar Rariya ita ma ta sanar da faruwar sabon sarkin Aminu Ado Bayero. Daga bisani muka samu labari kala-kala daga bakin Zakariya Mukhtar wanda yake cewa wani hannun ga Allah baiwa ne, inda Zakariya Mukhtar ɗin ke cewa wani hannun ga Allah baiwa ne, tafi mu bi kan limamu. Sai kuma rubutu wanda ya zo mana na Iklimar Hassan wanda take cewa a inda Iklimar Hassan ɗin take cewa gaskiya ni ban ji daɗin wannan al'amari ba, ban ji daɗin abin da ya kasance ba. Wannan ma ina wa mun gode wa Allah da mutum wannan. Don na subscribe domin kasancewa da gidan wannan talabijin.